ba King I Kester mutane na yanzu lokacin mu ne dole muke abinda muke so sanda muke so su ji mu sai mun abinda suke so kaman ba su bane suka ce in ma mun yi ba za mu kai wajen bane yanzu zakaran mu ya taro yana rasta dan dole suke ce min rap buster abun ba ƙarya bane duban mazuru wannan ba daidai bane sara wa oga wannan ba yawa bane ni bana sakin magana ta tafiya iska sai dai in faɗi abin da zai kashe iska kamar su raina aikin ne ga ya masu rike mic ba sauki bane waka da nake ina yi ne da mutane na su ci shop din nan ne mu taimako su da ke mu agaji mutane na tunda kuna son waƙoƙi na ni da ku ana tare sai dai in ce na gode whatever I wanna do whatever I wanna be sai da ku mutane na ku gaya musu ban taɓa daga musu ko sai tunanin sassauci cause mu ba ma biyan kuɗi wajen a san mu stop getting rap and nobody kinda feel me and for those fake niggas that are willing to beef me levelin ba ɗaya bane in ka zake zan iya in buga ma usa yanzu ko ina muka je kawai muna kisa yanzu ni ke takura wa na kusa da naisa dole za su ji kowace kalma da na faisa irin wannan bulalan tafi karfin a sausa to celebrity dan sa'a ina na to mi za a fasa yanzu muna da yanci kuma babu mai taba mu ko ina muka je dole za a ringa nuna mu mutane na